farka kar da mu kwanta mu yara. Kana da jin abin da yake faruwa. Wannan abin yana bin mamaki. Wannan halin da muke ciki. Matasa ba aikin yi. Tsofaffi ba aikin yi. Masu aikin yi ba aikin yi, marasa aikin yi ba aikin yi, masu aikin gwamnati ba aikin yi, yan zaman banza ma ba aikin yi. Wannan wace irin rayuwa ce muke ciki? Wato ni abin ma da yake ban mamaki. Yanzu kai da ka san ma inda zaka fita ka je ka nema ya ka karki. To wani yana nan yanzu in ya tashi bai ma san ina zai je ya nema ba. To ka gani wannan wace irin rayuwa ce? Yau idan yanzu ka ji farashin kaya ga yadda ke an jima sai ka ji an ƙara. Ina za mu je a ƙasar nan? Ka ji fa shekaran jiya wai cikin dare kafin gari ya waye tsakanin fulawa da siga ƙarin 3,000 cikin dare ka rasa wanda yake ƙara kuɗin. Kuma wani abun mamaki kuma kayan nan dai da ake ƙara kuɗi suna nan yanzu kayan yana nan sai ka ji an ƙara sai a dakata da siyarwa can an jima sai ka ji an ƙara wannan dai kayan still shi din dai abinda zai ƙara baka mamaki in suna makala ma fetur to fetur dai bai ƙara kuɗi ba kuma cikin dare yaushe ka je ka siyo kaya da ya ƙara kuɗi da washe gari zaka ƙara 3,000 ko 2,000 ko kullun cikin ƙarin kuɗi. Kayan nan fa da ake musu ƙarin nan suna nan fa aje suna nan aje su din da aka so suna nan aje ana yin ciniki sai a dakata sai a ce za a yi ƙari sai a ƙara su din da still ba wasu aka kawo ba ka gani gobe sai a ƙara suna nan dai su din dai. Akwai matsala wannan rayuwa. A matsala fa dan matsala fa akwai ta. Shugabannin ba sa tausayin mu, ɗan kasuwa ba sa tausayin mu, mu ma ba ma tausayin kanmu. Dan magana tausayi ma ba ta anan. To yanzu Najeriya dai sai abinda Allah ya. Ai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kana ji ko abokina? Allah dan 200 na zan dan samu. Wallahi yunwa nake ji. Ka gani tun jiya. Lawan kai da na sani ma azumi nayi. Wato zan ga wato magana. Za ka yadda? Zan yadda mana. To nan dina da kake gani a jikina yanzu ban da ko sisi. Ni ma yanzu nan ka dai riga ni ne. Amma tunani na in tambaye ka. Ni ma nan da ka ganda nan zero na nake. Ban gane zero ba. Kai a kalle ni a kalle ka wai zubin kosashe da kuɗi. Kosashe? Malam, tsaya kai. Na san kana da kuɗi malam. Kawai ka duba nin je in ci abinci kawai. Kai dai kaga mutum. Lawan. Kai dai kaga mutum. To shikenan. Yunwa nake zan tafi zan yi nan. Akwai aboki na Ibrahim Kosha in Allah ya sa na gan shi ka san shi akwai haka. Okay wannan Kosha dan fari. To zan je na samu na dace zan dan dafe. An kuma ban samu ba zan wuce wajen Harisu Lion. Ka san shi wannan mai ungo ne ko da yaushe ko babu ma zaka ga akwai din ne. A gaskiya. To shikenan na tafi. Na tafi. Ba dai ba ka babu dai ko? Wallahi ba ko sisi. To shikenan nagode. Na tafi. Allah ya sa mu dace. Oh, renin wayo. Kai ka ji wurin da Allah baka gidan uwarwa yanzu kowa ta kai yake kana da shi ka boye an hana zubunci saboda irin wannan tsadar rayuwa ai duk wanda yake da shi boye ba za ma ka sa akwai ba kawai ni ne sarkin kyauta kawai sai in dauka in baka wai da Allah an hana ka na ma ya kamata nan yi hakika shirri dan aike da kai zai je nan take da riba inda ƙuda ka leƙe mu duba gunyan karake mai kwaɗayi wulaƙanci zai ɗauke wata tafiyar ta zarce ajin keke lakakau da ɓacin rana da tsautsayi sannan ka sanya hannu da abin da za mu yi a inda muka kauce afuwa Allah kai Allahu ka sani muna buƙatar sauyi halinmu ne ya samu cikin yanayi mu farka Allah zai gyara.
Salamu alaikum. Abokina. Wa alaikum salam. Abokina. Waye kai? Waye ni? Daga ina? Kawai ka zo ka same ni na cin abinci ka zo ka kai min hannu. Waye kai nake tambaya waye kai? Saboda abinci kike tambaya waye ni? Ban gane saboda abinci ba waye kai ka san ni na san ka ne aina na san ka. Yusuf kuma saboda abinci zaka ci mutunci na. To ai Yusuf suna da yawa a garin nan. Kawai zaka zo ka gaya mun cewa ka kira suna naka ce wai ka san din nasihar da muke akan yanayin rayuwar duniya ashe ta banza ce. Da kuke nasiha? Ashe zuciyarka ba Allah. Malam, wani ka rage ne? Ni har kun zo zaman na cin abinci ka zo ka tsaya ga yawa ka tuwa ni ruwa din dawo a gidan ruwa a sani ni ka sani ni ba ka sani ba. Wannan ba abokin ka bane ba tare da san ku ba. Ba ka ga mun haka. Ko ki daga sai ki ci aboki na. Allah ya ba. Kin san Allah wa wacce ka dai ka ba. Malam ni ban san ka ba. Ka je can da wanda kake ne ba ni bane. Kawai ka zo ina ne ma. Gaskiya nan ba. Iskancin banza iskancin wofi kai kadai an gaya maka kai kadai kake jin da kawai san ka baka zo kawai ka dinka abin